birgimar hankaka. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da arzikin sake dawa da ku a cikin wani sabon shirin na birgimar hankaka. Shirin birgimar hankaka shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta nan gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe take daukar nauyin kamuku a dukkanin ranaku tsakanin Litinin zuwa Juma'a na kowane mako. Kuma shirin birgimar hankaka shiri ne wanda ya saba nazari tare da fashin baki akan wasu muhimman al'amura, sai mu nemi masana da manazarta da masu sharhi shigo cikin zauren da mu tattauna da su. Kuma shirin ne wanda ya saba fayyace gaskiya ko mai dacinta ba tare da tsoro ko shakka wani ba, haka kuma ba tare da cin zarafin wani ko aibata wani ba. Wannan shine makasudin wannan shiri na birgimar hankaka. magana doka na tax reform ko kuma financial ko kuma finance bill reform da ake magana, wato doka ne wanda ya hada dokoki na reviewing kudade wanda ƙasa take samu na ko kayan da ake shigowa da shi through custom and excise, ko kuma issue na stamp duty da bankuna suke karba na haraji a kudade da ake transfer daga waya zuwa waya ko daga account zuwa account, ko kuma kudade na personal income tax, kudade da muke samu yanayin yanda ake raba kudade da sauransu, ko ayyuka da kake gudanarwa ko kamfanoni yadda suke samun profit ɗinsu su cire haraji su biya kafin su declaring ɗin riban da suka ci ko wani abu, ko kuma sauran value added tax, kaya ko kuma haraji akan kaya na masarufi da ake kerawa ko kuma ake sarrafawa a cikin ƙasa. Shi wannan haraji ne wanda babu ɗan ƙasa da zai yi avoiding ɗinsa, shine gaskiyar magana. Ko kai talaka ne ko kai ɗan tsakatsakiya ne, babu wanda zai kawo, kowa zai bi ta kansa. Ko kai talaka ne ko tsakatsakiya ne ko mai arziki ne, kowa ya shafe shi, domin akwai service akwai goods. Me ma'anar service? Muna sayan recharge card, yanzu za a ƙara kuɗin haraji akan kayan recharge card. Kamfani za ta iya abu biyu, ba za ta yi da ta yi asara ba. Misali yanzu in kamfani tana biyan naira miliyan 1 kudin haraji wa gwamnati, kamfanin MTN ko Airtel ko Glo ko Etisalat, yanzu an kara mata haraji kashi 50, nawa za ta biya? miliyan 1.500. Shi wannan 500 din da aka kara mata ba zai fa shafi ribanta ba, za ta raba shi ne akan kayan data da take sayarwa da recharge card airtime da take sayarwa. Abu biyu zai faru a nan, ko ta kara kudin recharge card ya koma naira 110 ko da 20, ta samu ta farfado da wannan 500 na misali da na bayar, ko kuma idan da naira 7 ne misali naira 10 naira minti 7 kai, ko kuma minti 1 maybe naira 7 ne, to yanzu za su iya mai da shi ya zama minti 1 kuma naira 10. Kaga indirectly sun rage karfin pawon kudin ka na airtime ko recharge card da ka saya, wannan kenan. To kuma haka kusan komai zai zama. Misali yanzu biredi akwai tax, value added tax a kansa, in fulawa baka sa masa ba. So abun lalle ba zai shafi harkoki na kayan ilimi na kasa ba zai shafi kayan harkoki na lafiya ba, magunguna da muke siya na kayan magunguna a asibiti da sauransu, dama value added tax baya shafansa. Amma babban matsalan da muke da shi shine idan zaka gudanar da harkoki na rayuwanka da kuɗi daga abincin da zaka ci na abubuwa da sauransu, tunda kusan abincin da muke ci yanzu kayan gungumi ne, kayan leda ne, ba hatsi muke ci ba. In babu haraji akan hatsi, to akwai haraji akan kayan kwali wanda ake sarrafa shi, dole wannan sai an biya masa haraji, ko madara ko wani abu, wannan duk sai an biya musu haraji. So a nan kaga zai rage karfin darajar kuɗin da yake aljihun talaka. To mu yanzu abin da muke dubi a nan shine harajin nan sun yi reviewing ɗinsa, majalisa bangaren zartarwa na shugaban ƙasa ta yi approving ɗinsa a watan 9 September. Yanzu majalisan ƙasa na Najeriya na tarayya ta yi approving ɗinsa a watan 11. Saura shugaban ƙasa mu ji yaushe zai sa date sannan a fara aiki da shi. Da an fara, daya daga cikin condition ɗin da aka bayar dama, in har za a ƙara salary to za a yi reviewing ɗin value added tax, harajin da ake sarrafawa kan kayan masarufi. Saboda haka suna so su sake samun kuɗin shiga yanda zai yi financing ɗin budget, a ƙara sawa a kasafin kuɗi, sannan kuma su sake samun raran kuɗi da za su samu su ɗauke nauyin wannan ƙarin albashi da suka je suka sawa hannu. Saboda haka nasaba ne yake da shi da ƙarin albashi da kuma maganar yadda za a samu a rage cin bashi a yanayin yadda ake gudanar da harkokin kasafin kuɗi. Domin baka manta ba, kusan jihohin Najeriya yanzu duka gaba ɗaya akwai bashi yayi nauyi akan jihohin, yana da nauyi. Kusan gwamnonin da suka gama suka tafi da wanda suke kai sun ciyo bashi akan waɗannan jihohi, an bar bashin yayi yawa. Waɗanda suka shigo yanzu sun zo sun samu abun, saboda haka su ma yanzu suna so su gudanar da wasu harkokin abubuwa, yanzu an kawo musu maganan ƙarin salari. Saboda haka yanzu dole ne sai sun
nemi yaya za a yi a samu kuɗin shiga. To wannan kaɗai ba zai biya bukata ba, ya kamata gwamnoni su ƙara jajircewa. Kamar yanzu ni na sani a gwamnatance a Gombe, gwamna yana ƙoƙarin yadda za a yi review saboda kuɗin shigan Gombe ya yi kaɗan. Banda kuɗaɗen da ake cirewa na haraji na salarin ma'aikata, abinda yanzu yake shigowa Gombe kuɗin shiga naira miliyan 170 ne kacal. Kuɗin ya yi yawa, ya yi kaɗan ba, ya hana gwamnati ta iya gudanar da harkokin aiki. Sai ya zamana in ka ɗauko harajin da ake ɗauke ma'aikata a salari naira miliyan 200 na abu ne, wancan miliyan 170, kaga kuɗin ma bai kai naira miliyan 400 ba. Sai ya zamana ana fuskantar kalubale yanda ake gudanar da harkokin mulki. Dole ne ya zama mu koma mu duba potentials mu, abubuwan da muke da shi na dama, saboda mu samu mu ƙara girmama harajin mu a cikin gida Najeriya. In ba haka ba, ina tabbatar maka za mu ci gaba da facing din barazana da abubuwa na yanayin da muke gudanar da harkokin mulki. A to da Tawabe Sule, mu duba ita kanta yadda ma aka bi wajen zartar da wannan doka a majalisar. Amma ranar sana ba da hujjar cewa an yi ƙarin albashi, babu kuma kuɗin da za a biya albashin, dole sai aka dawo kuma aka ƙara ɗaura haraji. Za a bayar da dama ne a karɓe da hagu. Ana zargin cewa su kansu 'yan majalisa da suka bawa wannan doka a kulawa ta gaggawa aka zartar da ita, wasu su ma ba raba musu kwafi ba na wannan takardar dokar, kawai an zo an ba ta kulawar gaggawa ne domin a zartar da ita kawai ta fara aiki. Me yasa akwai dokoki da dama yanzu haka da suke tsuguna a gaban majalisar wanda sun riga wannan zuwa amma aka ba wannan din kulawa ta gaggawa? To wannan maganan ƙarin albashi da ake ta dambarwa a kai kusan shekara biyu yanzu, abu ya ƙi gaba ya ƙi baya. Ni ina ma kullum ina da wannan tunani, ina ji na sha faɗa na masu saurare za su tuna, kuma zan sake maimaita, ni ban gama ƙarin albashin ba a zahirance, domin ana maganan 30,000 ne fa yanzu mafi karancin albashi. Sannan idan ka duba mafi karancin albashi na da 18,000, abinda 18,000 za ta maka a shekara 5 baya da ya wuce, 30,000 yanzu ba za ta yi abinda wancan 18,000 din bayan zai yi ba. To kenan fa ko da ma an biya 30,000 yanzu da ake ta kikika a kai, ba wai wani abun kirki bane, kai an mai gurbin abun da aka yi asara ne, ba amma gama mai gurbin ba. Wannan kenan. Sannan in kana magana yadda aka zartar da doka, ai ya kamata mu fahimci, ai akwai malaman da suke da ra'ayin cewa ita kanta doka kaman yanar gizo-gizo ne. Yawa dabban da ba ta da kwari ko kuda ko sauro ko wani dabba da ya fada zai iya makalewa, amma yanzu ka samu dabba akuya ko rago biyo kan yanar gizo-gizo, ya kake gani nan da nan zai bubburma shi ya wuce. Yawa to shi doka gaba ɗayansa ma ana maganan cewa wani abu ne wanda kawai ya danganta ga kawai wanda ya shafa. Akwai wanda dokar ga ta na yadda take, amma in shine za ta iya kwana. Akwai kuma wanda idan ka duba ba wani abu ne, a majalisar nan akwai tsofin gwamnoni da yawa, sannan kuma akwai yaran gwamnoni, sannan kuma akwai wanda suke burin su zama gwamnoni. Kuma kashi 85 bisa ɗarin wannan ƙari da za a yi na shi haraji na bat ɗin nan, mun ce gwamnatocin jihohi ne da ƙananan hukumomi za su amfana. To kuma kaga duk inda aka samu haɗin kai tsakanin tsofin gwamnoni da wanda suke kai da kuma wanda suke da burin su zama, dole za ka ga irin wannan gaggawa ɗin. Domin me? Domin sun fahimci cewa kuɗi ne na shiga zai shigo musu. Inda a ce su ne za su bayar, yanzu magana mafi karancin albashi wata da watanni nawa ana ta jan kafa, kaga saboda su za su fitar yanzu. Amma idan su ne zai shigowa, za a yi wannan cikin gaggawa. Wannan kuma dama haka dan adam yake, duk lokacin da aka ce shi za a bawa kuɗi, to duk yanda za a yi koda nan da sakon 5 ne a bayar, amma in shi zai bayar matsala ne. Kuma duk waɗanda ake ganin za su bada kaman adawa ko ba za su amince da shi ba, walau ko domin talaka din ko kuma su ma domin neman suna ko kuma wani nasu kudirin. To shine ina ga wanda suke korafin ba a ma raba ba kwata-kwata, saboda kar ma su bata wucewan dokan lokaci. Sannan dokokin da kake magana da yawa kake cewa suna zaune kamar irin na yin kotu na gaggawa wanda zai bada dama a hukunta masu laifin cin hanci da rashawa cikin gaggawa. Da yawa daga cikin 'yan majalisar nan su kansu suna hatta ministocin shugaban kasa na yanzu da wasu ma'aikatunsu akwai waɗanda suke da irin wannan zargi na cin hanci da rashawa. To in aka yi wannan doka ta wuce da wurwuri, ai zai zama kamar mutum ya ɗauki wuƙa ne ya daɓa wa cikinsa, domin kansu za ta fara dawowa dokan ta fara aiki. Saboda haka wannan shi yasa haka ake ta noke-noke. Ko shi wannan ɗin harajin, ai akwai wasu hanyoyi waɗanda ni a tunanina in dai har talakan ne a ran shugabannin zai fi sauƙi a yi amfani da waɗancan hanyoyi akan shi wannan ƙari na bad. Misali, akwai haraji da ya kamata a sa properties, gidaje. In mutum ya suka gina gidaje na alfarma, ya kamata a karbi haraji, a sa masa wani kaso ko kashi 1 ko kashi 2 ko dai kashi nawa yanda aka ga ya dace duk shekara. Tunda ai ka gina a filin gwamnati ne, duk duniya duk ba wanda yake da fili a kasa, duk filin gwamnati ne, sai dai kawai a ce wannan gidana ne, amma rent na land da sauransu ai na gwamnati ne. Akwai motoci na alfarma, kayan alfarma, irin wannan. Sannan ma ina laifin albashin nasu bangaren zartaswa, ministoci da su shugabannin kasa da wadin, ka dawo bangaren yan majalisu.
me zai hana ko da kashi 70% ba za a zaftare wata inda za a ga mutum ɗaya ana magana wurin miliyon 30 in ka hada albashi da allowance da tafiye-tafiye da sauransu 30 din na ina laifin ta dawo miliyon 2.5 ko 3 sauran a karkato a dawo da shi cikin asusun mana duk dai shi talaka a sauƙaƙa masa. Ni ina ganin wannan haraji a kau da shi gefe a bi hanyoyin da muka faɗan nan sannan a duba wasu hanyoyin na karɓan haraji misali ai ana bayarwa wani lokaci ma'aikatan harajin ne ba sa mayarwa saboda cin hanci da rashawa to a samu hanyar da za a toshe wannan sannan kuma akwai ma kamfanonin da ba sa bayarwa manyan kamfanoni wanda biliyoyi ne ma ba miliyoyi ba ake asara sannan akwai su kansu mutanen gari din wanda ba sa bayarwa sai duk a duba irin waɗannan wanda ba sa bayarwa su bayar amma ba wai wanda dama ya riga yana cikin kunci a ƙara kuntata masa ba ma goyon bayan wannan. To a Malam Hanasa mu duba wani fanni da ita gwamnatin tarayya take cewa ko mutane masana kuke magana an bunƙasa shi za a samar da kudaden shiga fannin masana'antu matsalar da fannin kuma yake fuskanta da ce wutar lantarki a ranar Alhamis majalisar da ke lura da harkokin tattalin arziki ta ƙasa ta kafa kwamiti da zai sake yin dubi dangane da sai da kamfanoni ko kuma zai yi dubi kan kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki a ga waɗanda za su iya wanda ba za su iya ba kuma a ga ya za a yi da su ya kake kallon wannan mataki. Babban matsalan da aka samu dama Malam Umar shine a 2012 lokacin da gwamnatin tarayya ta fitar a sanarwa cewa za ta sai da hannun jari na wutar lantarki. Alabishi a Oktoba watan 10 a 2013 suka zo suka sai da wannan wutar lantarki a Najeriya sai aka samu matsaloli a yanayin yadda aka yi cinikin wannan kayan gwamnati na harkoki na wutar lantarki. Ba a yi abubuwan da ya kamata ba akwai kurakurai da aka tafka da yawa aka sa masa hannu saboda son rai aka yi abin da muke kira chronic capitalism suka sayarwa kansu makarraban gwamnati ni minista ne ni wancan ni kaza ni gwamna ne nayi kaza muna gindin shugaban kasa muna office din vice president haka suka yi rabon gado da kayan wutar lantarki na Najeriya a daya daga cikin abun da yau ya samu matsala a harkokin wutar lantarki aka jefa mu a cikin halin da muke ciki talauci ya addabi yan Najeriya masana'antu babu wutar lantarki kullum mutuwa suke suna rufewa suna koran al'umma aiki ana ta losing ayyuka al'umma suna ƙara shiga wani hali shine maganar rashin tsayayyen wutar lantarki yanayin yadda aka raba abun shine ba a ɗauki kamfanonin aka bawa mutane masu ruwa da tsaki ma'ana wanda suke da experience wanda kamfani ne dama harkokinsu kenan a duniya kuma suna wannan harkoki kuma an tabbatar babu matsala kuma suna da jarin su da za su saka a cikin harkokin raba wutar lantarki za su sa mita a duk gidajen Najeriya da kuma masana'antunmu da muke da shi su sayi wutar lantarkin su sayar ta mita su karbi kuɗin su ba tare da wani matsalan wani abu ba sai aka samu kamfanoni guda 11 ko ba ka ba su ne discos distribution companies da suka shigo suka zo suka karbi kayan wutar lantarkin Najeriya ba su da ko sisi suka dawo suka roki gwamnati ta sake ba su bashi ba ma mantawa muna da record din aka dauki bashi naira biliyan 250 aka sake ba su bashi ba su da kuɗin da za su sa mita a gidaje da masana'antu suka dinga tangal-tangal suka dauki certificate din da aka ba su na wannan kamfanonin wutan suka je suka ci sake cin bashin banki ya zama collateral yawanci na certificate yanzu aka yana bankuna to anan aka samu miskiloli da sauransu suka zo suka nada hannunsu suna tafiyan hawainiya a yanda suke sai da wuta suke raba shi suke saya to wannan a lokacin da shugaban kasa Buhari ya shigo mun dauka a lokacin da ya zo da gaggawa zai yi reviewin wannan kamfanoni ya kwace a sallame su a nemi kamfanoni na gaskiya su sa kuɗi su sa jarin su sai muka ga bai yi ba to a yanzu dai ba za mu ce an ce motsi ya fi labewa ko to sai dai mu ce musu Allah ya sa yanda suka yi approving wannan abun za a yi reviewing kawai magana revoking ne a yanzu kamfani da ta riga ta mayar Yola Distribution Company ta mayar gwamnatin tarayya ta ce ba za ta iya ba saboda asara take tafkawa tana sai da wuta tana saya tana sayarwa ba ta iya collecting wutan da ta saya to son samu duk su me da kamfanonin gaba daya a mayar a yi advertisement a yi da gaske tsakani da Allah a cire son zuciya da wani siyasa da bangaranci a nemi kamfanoni na gaskiya masu jari su zo su sa wa 'yan Najeriya mita a rage kuɗin wuta a sai da wuta tunda muna da maganan thermal hydropower da na ruwa da thermal maganan fossil gas kenan ko su ci gaba da neman wutan gwamnati ta sa kuɗinta a sai da wutan kamfanoni masu jari su sayi wutan kuma su sayar wa 'yan Najeriya da masana'antu da kamfanoni to a nan ne dan Najeriya zai ga wuta amma a yanzu in an ci gaba da tafiya a yanda ake kamfanonin wuta suna hannun wa'annan kamfanonin wutan Malam Umar kan manta da maganar wutar lantarki a Najeriya wannan shine gaskiyar magana. To Dr. Wabiu Sule ga matakin da ita majalisar da ke lura da harkokin tattalin arzikin ta dauka a ranar Alhamis an ce a dubi kan wa'annan kamfanoni kana ga cewa an kafa wannan kwamiti karkashin ina ga jagorancin gwamnan jihar Kaduna Nasiru Rufai kana ga 'yan Najeriya
su yi daura aniyar ko kuma su yi tsammanin cewa a za a kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki? To ƙarshen matsalar wutar lantarki ka ai ba nan kusa ba gaskiya, ko da a ce yau duk shekara muna samar da megawatt 10,000 akalla muna buƙatar shekara 4 nan gaba zuwa 5 kafin mu ga ƙarshen matsalar wutar lantarki. Wannan kenan ka san maganar samarwa daban, maganar rabawa daban, maganar wannan matsaloli. To abin da dai nake gani shine kwamiti din ya danganta da abin da ake cewa terms of reference, wato ma'ana ayyukan da aka ba su aka ce su yauwa abin. Amma dai abin matsala ɗaya da nake son fahimta kamar yadda malam Anas ya faɗa ɗazu shine kar a manta fa ba a sayar da kamfanonin na akan ka'ida ba a kuma sayarwa mutanen da ya dace ba, an sayarwa 'yan siyasa ne waɗanda suna da uwa a gindin murhu lokacin, wanda kuma da yawan su ana raɗe raɗin cewa har yanzu suna cikin wannan gwamnati da muke kai. So ba lalle ne watakila a ce suna ciki har yanzu ana tafiya da su, watakila a iya karɓe lasisin a juya ba. Amma kuma ta wani bangaren kuma ni ina kyautata zaton cewa watakila in muka yi dace za a juyo gwamnatin tarayya da lasisin su, sannan a sake sabon lale ko kuma lissafin yaya za a yi. Shin gwamnati za ta ci gaba da riƙewa ne ko kuma za a nemi 'yan kasuwan gaske masu kasuwancin gaske a sayarwa wanda za su bi ka'idodin kasuwa, ba wai waɗancan ba 'yan jari hujja 'yan kama wuri zauna wanda suka zo suka karbe kawai suka zo suke cin karensu ba babbaka. Matsalan wuta a ƙasar nan zan dan bamu wani dan labari kaɗan ana a gurguje. Kwanaki ina ga bai wuce wata ɗaya ba ina tare da wani tsohon ministan wuta a ɗan lokaci baya da ya wuce muke taɗi da shi, sai ya kallon yake ce dokta, ya ce kaga duk zafin kan da kuke da shi yanzu na a gyara ƙasa, ya ce duk mu ma mun je da irin wannan. Ya ce amma matsalar ita ce ma'aikata civil servant tun daga kan famsec da director, ya ce kai kana tafiya ne kawai honorable minister ana binka ana ta tara maka ƙasa, amma a zahirin gaskiya ma'aikatan da suke ƙarƙashin mu su ne matsalan aiki a gwamnatance a ƙasar nan. Har yake bada misali to ka san bai boye ba, ya gaya mi yake cewa su din ma da nasu, domin in ka je ma abin da za a fara nuna maka shine to ka fayi kokari ka tara. Bai boye min ba, amma dai a kuɗi yauwa, amma dai yace dai matsalan ta fi a gun ma'aikata. Don ya ka misali yace min akwai ya zo da proposal ko kuma wani tsari na cewa za a samar da ƙauyuka kamar 500. In yace ƙauyuka ba wai lunguna ba, kamar ƙananan hukumomi 500 kan kuma kaga kusan 2/3 ƙasar nan kenan wutan sola, ba ma irin wannan wuta na hydropower da muke amfani da shi ba. Kuma yace kwata-kwata kuɗin abin da zai ci babu yawa, ya zanna ya tsara abun da wasu kamfanonin Dubai aka zo aka yi komai ya kai wa shugaban kasa. Famsec din ya ce mini yaren su ɗaya da bangaren su da komin su da shugaban kasa. Da Famsec din ya ga cewa shi ba a sa shi a ciki ba da daraktoti ta karkashin kasa suka zaga suka tare abun suka hana abun yiwuwa. Kaga ɗaya kenan. Na biyu kuma yake ce mini akwai abun da aka kamar proposal na naira miliyan 25. Shi ya saka hannu aka zaga, baya nan ma ya tafiya aka mai da ita biliyan 25. Bai sani ba, bayan ya sauka da gwamnatin Buhari nan ta hau aka tura masa EFCC suka zo su suna bincike da ya gaya musu yadda abun yake, maimakon a kama shi sai aka koma ba shi hakuri. Shi yasa yaƙi da cin hanci da rashawan da yawa ana zargin sun yi sata sai kuma kaga ba a daure kowa ba, ba a san me yake tafiya a ƙasar. Yau wato matsalan cin hanci da rashawa tun daga ma'aikata da su kansu shugabannin yana cikin babban illar da ya sa matsalar wuta a ƙasar nan sai an tsaya an yi mata da gaskiya. To Allah ya kyauta. Malam sa gaban mu ta ƙarshe an kaman ba kawo ƙarshen daga da ake ja tsakanin ku malaman jami'a da kuma gwamnatin tarayya ba, musamman wannan batu na shigar da malaman jami'an tsarin na biyan albashi na bai ɗaya wato IPPIS ko IPPIS. Malaman jami'a sun ce atafar ba za su shiga wannan tsari ba. Ita gwamnatin tarayya ta ba da wa'adi cewa dole a shiga. Yaushe za a kawo takaddamar? Me hujjojin ku malaman jami'a ne ke shiga? Da farko takaddama za mu jira su shugabanninmu yanzu haka magana da nake gaya maka suna mitin a Abuja, suna zama za su fitar mana da matsaya guda ɗaya. Kasan mu kuma mutane ne masu biyayya malaman jami'a, muna ba wa shugabanninmu dama su je su aiwatar da abubuwa da suke zuwa daga ƙasa. Mun yi mitin su ɗauka su kai kuma a haɗa duk ƙasa gaba ɗaya. Na farko maganar ishu na integrated personal information system na salary IPPIS abu ne takaddama wanda ya taso yanzu. Gwamnatin tarayya tana so ta tabbatar duk ta sa ma'aikatanta civil servant a cikin harkoki da ya shafi biyan kuɗi ta electronic, ma'ana na'ura mai kwalwa, kwamfuta kenan. To amma abin da yake faruwa a mu a jami'o'i akwai wa'ansu abubuwa wanda muke cewa peculiarities, wa'ansu tsari ne wanda mu
wannan shi platform na shi IPPIS din bai iya daukan nauyin wannan abun ba, kuma akwai wani professor daga University of Jos wanda aka je meeting din, professor ne a ICT tsarin na'ura mai kwalwa, ya yi representing din vice chancellor shugaban makaranta na University of Jos, yana nan a wannan taron, ya musu tambayoyi, office of accountant general din duk suna wurin sun gagara bashi ansa. Daya daga cikin abun da ya tambaye su cewa wannan platform din na farko professor baya ritaya shi shekara 70, ka gane duk wanda ya shiga professorial cadre ba zai ritaya ba sai bayan shekara, sai ya shekara 70. Shi kuma IPPIS bai recognizing retire a shekara 70 ba, kaga ɗaya kenan. Na biyu akwai doka da ya bada dama a NUC malamin jami'a masu lura da jami'o'i, malamin jami'a zai iya zuwa sabbatical wani jami'a duk duniya, wannan zai aiki na wucin gadi a wani wuri, kuma practice ne wanda ake globally duk duniya ko ina da ka sani. Yanzu zan iya baka misali, Professor Charles Soludo malami ne a nan University of Benin, University of Nigeria in suka kai a University of Nigeria in suka UNN, kuma malami ne a jami'a a America, kuma malami ne a jami'a a Ingila a cikin United Kingdom, duka a lokaci daya yana koyarwa a jami'a sun kai 5 ko 6 a kasashen duniya. So abin da yake faruwa shine shi IPPIS ba zai iya recognizing din payment din ka fito daga wannan jami'a kuma zaka je sabbatical a wani jami'a ba zai recognizing wannan ba, kaga baya double payment, kaga biyu kenan. Abu na uku akwai external examiners wanda suke duba masu sa ido akan jarabawan PhD da kuma MSc Masters Academic Masters, to su din IPPIS ba zai biya su wannan allowances su da za su dubi, because za a tura musu aikin dan PhD ne ko yan masters su duba wata 6 wata 7 wata 8 ko shekara ɗaya suna dubawa. Wa zai biya su kuɗin wannan abun bayan IPPIS ya riga ya biya su salarin su? Ba zai yadda ya biya su peculiarity na wannan kuɗaɗen abubuwan ba. Sannan in addition IPPIS ya iya enveloping din wa'insu damuwoyi wanda dokoki ne da suke existing a cikin jami'o'i, wanda yanzu ba zan yi sharing da kai a wannan platform din ba. Da za mu samu shi ciyaman namu na ASU, shi zai kara maka bayani akan wannan abubuwa. Saboda haka ba kuma mun ce ba za mu shiga IPPIS ba mu a jami'a, a'a malaman jami'a ba su ce ba za su shiga IPPIS ba, cewa muka yi a je platform ne, software ne wanda aka yi developing, a samu developers wanda suka tsara manhajan wannan platform din, a su ƙara reviewing ɗinsa yadda zai ɗauki waɗannan abubuwan da muka jera. In ya iya ɗauka, mu za mu shiga IPPIS. Shine matsayin da malaman jami'a suka faɗa. Da jawabi Sule a gurguje ba mu da lokaci. Kuma kuna korafin cewa ba wai malaman jami'a bane kawai ba su shiga wannan tsari ba. Akwai wasu bangarorin gwamnati da ba su shiga ba, amma kuna cewa ku aka zo ake ta sawa ido su ba samu. Yawwa kwarai kuwa ka ni duga duk wanda yake saurare na ba ɗaya ba biyu ba ai zai cewa ni na ce ina goyon bayan mu koma, domin wanda ya ɗauke ka aiki ne ya ce ga tsarin da yake so kai zai biya ka, muka ce to a biya. Kamar yadda aka yi bayani yanzu, na san masu saurare sun jijji matsalolin da ya sa malaman jami'a suke bayyana tsoronsu. Shi ofis ɗin accountant general suka ce duk wannan matsaloli an warware su, amma da aka zo kuma a zahirance a aikace kuma sai aka ga dai kuma matsalolin kamar har yanzu ba a warware su ba. Korafin shine wato in an bi ta barawa kuma a bi ta mabi sawu, kar kuma gwamnatin tarayya su yi amfani da wannan kuma ya zama suna kokarin bata malaman jami'a suna a idon duniya. Domin misali yanzu kaga kaman babban bankin Najeriya CBN da ita da ma'aikatanta ba sa ciki. Kwarai kuwa yauwa kaga babban ma'aikata na samar da rabanu na cikin ƙasa, federal illar rabanu, kaga ba sa ciki. Akwai ma'aikatu da yawa na gwamnati ba sa ciki kuma ba a maganan su kwata-kwata. Shin me yasa duk zance ya kare akan malamin jami'a wanda shi baya ganin kuɗin ma bare ya sata ko ya cinye, sai su waɗancan waɗanda kuɗin yake zuwa wurin ba a san me ake a wurin ba su suna ciki. Dalili ba komai bane saboda su ana biyan su albashi da allowance na ƙarya da na waya, wanda idan aka koma IPPIS aka ga yawan abun zai tada zaune tsaye, amma mu namu da yake bai taka kara karya ba shi yasa aka sa ido. Sannan na biyu, me yasa majalisan tarayya mai yin doka ba ta ciki? Me yasa shugaban kasa da ma'aikatansa da ministoci ba sa ciki kuma ba su waiga suka ga kansu ba sai malaman jami'a? Abinda nake so masu saurare su sani shine idan gwamnati ta ci gaba da cewa sai ta tursasa malaman jami'a wannan abu, duk da yake mu mun ce muna goyon baya a yi inda za a bi ka'ida, za su iya shiga yajin aiki, wanda yanzu ana gab da za a dawo a fara bude sabon, kusan an bude ma a makarantu da yawa. Zan ce wannan zai iya jawowa, ba wannan ina magana da yawunsu bane fa, wannan hasashe na ne, domin yanzu haka suna zama suna tattaunawa, ba mu san kuma da wani sakamako za su zo. Kaga kuma in sun zo da sakamako, ko da ni babu ina goyon bayan a shiga din, ban isa ni kadai kungiyar mu ta zo ta sa doka in ce ni kadai na ba zan shiga ba. In ban shiga ma ba da wani tasirin da zan yi. To
To masu sauraron mu anan zamu dasa aya a cikin shirin na burgimar hankaka na yau. Inda muka tattauna da Dr. Babil Sule masanin harkokin siyasa kuma malami a tsangayar nazarin harkokin siyasar da ke jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kashira a jihar Gombe. Muna godiya da kasance. Adalla muna godiya. Sai kuma malam Anas Kubalu masanin tattalin arziki kuma malami a tsangayar nazarin harkokin tattalin arzikin daga jami'ar gwamnatin tarayyar da ke Kashira a jihar Gombe. Muna godiya. To muna godiya malam Umar. To a madadin su da dukkan wanda suka tallafa shirin ya zo muku Umar Ahmad Abubakar ke cewa mu tara a cikin shiri na gaba.